ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna. Tituna sun riga muna in yi hauka muna masana ta kare. Tunda dai Baba Ganduje ya aminta da kai ka fito min liya. One Family Record. Kadodo, ayya kadodo. Da magajin Baba Ganduje yau jama'a. Wani gado. Mu dai fatan mu Allah ya bada sa'a. Sabon gwamna. Ga wanda kara zallan ruwan ƙuri'a. Wani gado. Ko kotun kola mu ne muke da sa'a. Sabon gwamna. Ga jangwala gwada na kaɗa kansa haka. Wani gado. To za a rina macaccen zani a ɗaka. Sabon gwamna. In dai da akwai nan batu a baka. Wani gado. Fito a kara idan kwai jini a jika. Sabon gwamna. Sabon Alhaji Isa M Dona ne a haka. Wani gado. Shi ya ce na faɗa al'umma su san da haka. Sabon gwamna. Dan amanar gawuna ya mazarta haka. Wani gado. Kan gwamna karfi da dukiya ya saka. Sabon gwamna. Da tunani na ta ya za na so rigima. Wani gado. Dan kau da kishin ruwa duk mu jefa dama. Sabon gwamna. Ku bi gawuna gara dan sun cancanta. Wani gado. Mu cire kokonto dan kar mu bata. Sabon gwamna. Ƙarya tuni mu kan mun sa ta kwata. Wani gado. Jam'iyyar APC tuni mun bita. Sabon gwamna. Ita ce mafita kar mu yi nisanta. Wani gado. Mun rabu da jirgi da na batun mota. Sabon gwamna. Dr. Nasiru Gawuna na da halin kirki. Wani gado. Shi ne zai gyara wutan mu na lantarki. Sabon gwamna. Wasan da yake dubbati sanadin aiki. Wani gado. Kamar lakabi da guza sarkin yaki. Sabon gwamna. In ya hau gwamna za a sha mamaki. Wani gado. Zai tarwatsa masu nufin bata aiki. Sabon gwamna. Jama'a ta Kano ku ji ni ina ta kira. Wani gado. Mu bi APC domin ita ce nasara. Sabon gwamna. Maganar yanci ku sani ciki ban da gara. Wani gado. Wanda yayi mai kyau gaba tilas ne ya tara. Sabon gwamna. Gagawun da gara gare su ma amsa kira. Wani gado. Su ne za su ba mu abin da muke ta bara. Sabon gwamna. Shugaban jam'iyyar Ganduje ya shahara. Babaɗe Ganduje. Shi mai ilimi fa baya kama da gara. Mu je mun bi ka. A ƙasa da wajen ta kai ne kaɗai zakara. Babaɗe Ganduje. Kowa ya san ka dan baba ka shahara. Mu je mun bi ka. Duk mai sanya ka bayan ka ya makara. Babaɗe Ganduje. Wajen gwalaba da ya bar ka ya haƙura. Mu je mun bi ka. Fiti gwamna na gawun na tauraro. Abu sabon gwamna. Ka wuce gaba murtala su langaro. Abu sabon gwamna. Tafiyar tuji da kai dole ne horo. Abu sabon gwamna. Dukkan maƙiyanka ka mai da su zero. Abu sabon gwamna. Burin ka Kano ta zamto kamar goro. Abu sabon gwamna. A gurin haɗa kai a bar ma batun koro. Abu sabon gwamna. Mahamuda Ali shinkafi masu jigo. Abu sabon gwamna. In dai da irin ku ba ma batun rogo. Abu sabon gwamna. Jamila a James barista gwaska ne. Abu sabon gwamna. Ko ba magana da an gan shi an gane. Abu sabon gwamna. Farau jibirin maliya da kai muke tutiya. Bakin sanata na biya. Zaura ina kake inuwar ka na zo na dan fake. Kabiru gaya da kai nake Allah ya tsare ku jijjige. Nasiru Aliko ki gaisuwa nake maka babu mantuwa. Muhammadu Garba chief of staff gaban ka na zo da gaggawa. Ina daɗa ni ka gaisuwa. Rabi'u Sulaiman Bichi gaishe ka nake kainuwa. Dashen Allah cikin ruwa. Abdullahi Muhammad Gwarzo a cewa minista na zo. Gidaje ina ta gaisuwa. Mariya Bunkura gani na iso. Minista Abuja zan fi so a ce mini in shigo gida. Baba ya wale ne mazan kwarai. Gashi muna gani sarai. Dr. Hamza Talbagin shigi na ganshi yana ta can ciki. Dan wazir na zo har gida. Na gaida kai uban gida.
da kiɗa ku fito ayya al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna Dr. Nasiru Gawuna ya hau gwamna matsala ta kare tunda dai Baba Ganduje ya aminta da kai ka fito mun bika Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna Dr. Nasiru Gawuna in ya hau gwamna matsala ta kare tunda dai Baba Ganduje ya aminta da kai ka fito mun bika masanin har kullum kai zan yi kira Abu sabon gwamna kai da ke yi min in zan yi bara Abu sabon gwamna ka nufe ni da wakar babban zakara Abu sabon gwamna wanda duk ya shirya ya fito a kara Abu sabon gwamna Dr. Nasiru Gawuna fatan nasara Abu sabon gwamna inda dai Baba Ganduje ya aminta da kai to ba ma shakka Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna Dr. Nasiru Gawuna in ya hau gwamna matsala ta kare tunda dai Baba Ganduje ya aminta da kai ka fito mun bika ai dubu na salati kun dan Abdallah Abu sabon gwamna ya Rasulullahi har da Ali jimla Abu sabon gwamna darajar su muke ci babu mai mini illa Abu sabon gwamna a cikin furitina babu kila wakala Abu sabon gwamna rabbi ga rokona sama in zan cilla Abu sabon gwamna sannan ka tsare ni da dukan sharri sabo in bika Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna Dr. Nasiru Gawuna in ya hau gwamna matsala ta kare tunda dai Baba Ganduje ya aminta da kai ka fito mun bika al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna Dr. Nasiru Gawuna da gani za ya yi mana dan mun auna shi alamar karfi da kiba za a gane ya bayyana da zuma da maɗi sam sam babu haɗi ko an ɗanɗana jama'ar mu Kanawa a fito a kara a cikin mintuna turmi da taɓarya tilas a gano sa a ranar daka Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna Dr. Nasiru Gawuna in ya hau gwamna matsala ta kare tunda dai Baba Ganduje ya aminta da kai ka fito mun bika a tare al'umma a tare Abu sabon gwamna a kuna magana to Allah ya tsare Abu sabon gwamna wasu sun makara dan sun tafka kure Abu sabon gwamna ku bi mai jama'a kan tayim ya kure Abu sabon gwamna Allah ya kafa wa ma za ya cire Abu sabon gwamna wanda ban da gara sama cikin tafiyar balle in kuka Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna Dr. Nasiru Gawuna in ya hau gwamna matsala ta kare tunda dai Baba Ganduje ya aminta da kai ka fito mun bika Dr. Nasiru in ya hau gwamna sai al'umma sun yaba domin burin da yake shi ne sararsa ta zo kan gaba fanni na manoma taki za a ba su dan rarraba sannan gajiyayyu za a ba su abinci su dan yo kiba ku fahimta a dashe kamun a yi ɗiba sai an zuba in dai kuka yi shi duka alkawarin nan sai ya cika Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna Dr. Nasiru Gawuna in ya hau gwamna matsala ta kare tunda dai Baba Ganduje ya aminta da kai ka fito mun bika ban kiɗan jan zaki da farar aniya Baba dai Ganduje an buga an barka duka sun gajiya mu je mun bika Kakumi da kala bari mi rakiya Baba dai Ganduje tafiyar nan suna ta tuwo da miya mu je mun bika Baba Ganduje shi ya ga yau da jiya
Kano aikinsa ta ya zai bata, gamji baya bari yin toho duk sara ko sassaka. Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna. Tattuna su riga muna in yi gwamna masana ta kare. Tunda ne ba maganduje ya aminta da kai ka fito mun bi ka. Matsalar rusau gwamna ya ce daga ya auto an gama, sannan aikin yi zai samu al'umma sai ai harrama. Makaranta za ta yi bunƙasa domin ilimi ne zuma, bangaren masana'antu ya ce wannan shi ma an gama. Za a ba mu marayu duka kulawa yanzu da ma an jima. Matsala ta tsaro ya sake faɗa to za mu ji daɗin haka. Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna. Tattuna su riga muna in yi gwamna masana ta kare. Tunda ne ba maganduje ya aminta da kai ka fito mun bi ka. APC dai jama'a na cikin ƙauyuka. APC dai ta ce zaɓi a Kano har ma can haka. Mun san injin ne ke laushi, mun san injin sussuka, sannan da idan mu muna kallo shin kun yi tunanin haka. Wasu sun bibiri da isar su gada ya guje musu, mun san haka. Daga ƙarshe su kai fatali a kwata kuma ku ji tsoron haka. Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna. Tattuna su riga muna in yi gwamna masana ta kare. Tunda ne ba maganduje ya aminta da kai ka fito mun bi ka. Wasu gona tiran dubu sun yada da ni, Abu sabon gwamna, da wuta da ruwa hakika babu gani. abu sabon gwamna, Kusa da kaho yakan iya tada tsini, abu sabon gwamna, shinkafar tamu yau sauran ta gumi. abu sabon gwamna, Waraka mun san tumo saura kalami, abu sabon gwamna. da gamu da gaskiya ƙarya mun yi mata banzan duka. Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna. Tattuna su riga muna in yi gwamna masana ta kare. Tunda ne ba maganduje ya aminta da kai ka fito mun bi ka. Gwajen gwalagwa da na gan shi yayi ɗamara, Kai jo sula, wai zancen kotu kullum yake ta jira. kai jo abba, Ba za ya yi kwai ba komai rikar zakara, kai jo sula, saura kwana kaɗan za mu zo a kara. kai jo abba, Ko kotun koli mun shirya yin nasara, kai jo sula. ƙarya ki laɓe idan gaskiya ta fito ba sauran suka. Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna. Tattuna su riga muna in yi gwamna masana ta kare. Tunda ne ba maganduje ya aminta da kai ka fito mun bi ka. Tuba mai kyau daga Laraba za a gane ta, Jo sula, sarkin rusau kantun kwari ka ɓata kai ta. jo abba, Kasuwancin duka ƙwaryar Kano ka lalata, jo sula, dukiyar al'umma ba tausayi ka salwanta. kai jo abba, To albishirin ka na sha faɗa zan nana ka, jo sula. da gawun da gara sun zo ka kwanda sanin haka sai sun gyara. Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna. Tattuna su riga muna in yi gwamna masana ta kare. Tunda ne ba maganduje ya aminta da kai ka fito mun bi ka. Yaya za na yi suya albasa na bari, Abu sabon gwamna, yanzu 'ya'yan gwamna su zan yi hari. abu sabon gwamna, Muhammadu Ganduje ɗa ne na gari, abu sabon gwamna, mun gane zuma ta zarce sigari. abu sabon gwamna, Abba Ganduje babban al'amari, abu sabon gwamna. gaishe kuma zan kwarai ya kyautun da ce muku Allah ya saka. Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna. Tattuna su riga muna in yi gwamna masana ta kare. Tunda ne ba maganduje ya aminta da kai ka fito mun bi ka. Hafsa Ganduje a ko'ina ita ɗingiwar mata ce, akwai wahala samun kamar ta kwarai domin an tace. Na gaida Amina Ganduje duk a matsagiwa ta kunce, mata ko za a tara su duk Aminatu sai ta zarce. Kudin na daban kuke a gidan Ganduje idan har kunce, na zo na yi gaisuwa na zo da gudu Allahu ya saka. Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna. Tattuna su riga muna in yi gwamna masana ta kare. Tunda ne ba maganduje ya aminta da kai ka fito mun bi ka. Tambarin ya haya ga wani ɗan gwamna, Abu sabon gwamna, dole ne na faɗa ko da na zauna. abu sabon gwamna, Halinsa iri ɗaya ne da halin gwamna, abu sabon gwamna, kuma mai ilimi yake baya san fitina. abu sabon gwamna, Ya haya ɗan gawun da na san za a rina, abu sabon gwamna. ta yi maka gaisuwa Allah zare zaki fatan alkhairi. Al'umma ta Kanawa muka samu tsare mu bi sabon gwamna. Tattuna su riga muna in yi gwamna masana ta kare.
baba ganduje